Tutiyat. Foundation by the team by the kuna ne na gofira ce da fara mushon bana mashiyar Please pardon me, let me call you back. Please. Nzuga zuwa mana zulaja malu tukani Mfano mana hali chon mana ne fara mushon si fara kwa kompia agane chon ntia jena min zikia bana chon numba bibia baye ene zicha yowa malu kia kana yo kamunye ko suwa ya ta jemba from Bullen Rawani, when you to it, you get one other. And you get one, Valeria Dona, you shall see Valeria Bini. One you little shall nice the dog, Tiazu. Thank you. So, we are not a thinker. The child Kamanani, which she can go back to the room and Kaka. So we are at it. Because as the consonants, the ABC, the boys, the consonant, and all this, the mobile formation of weights. And the Etiam shown the woman and take a view of Popana, the ownership camera. So you're for for now, what the matter? You now need to get it up. I don't know if you're there. So I young gap and you. I don't get Yeah, but so what we chat, we put 9 1 Zugai. Katshe mu kangani ya mun ce ya ne ka zo gobe. Salma. Software. Akwai essa mano do que é mais coisa. Isso não ficou. Aquele software nata. Eu estudou no Brasil já. Quando como software. Agora, okay? Because it's here. Kuma Suleiman Jaman nan wa. Ali bayan kun ya mutu ne ya tsara software ne. Da kama mutu ya ba da bani. Ali kuna da yan. So da ji ba mu so wani kuma da ji ko fara shi. Because yan kuna ta ku. Amma ko gari ka software ne. Ku da ji ni studio. Simiya. Okay? Then kamu mun ba ni kuna da yan. Tsaro le da. Shike. Oho, sorry.